Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu muke samun labarai da rahotanni da suke nuna babban sojan Najeriya wato Brigadier General Uba ko Brigadier General M Uba, yan ta'addan ISWAF sun kashe shi, sun masa kisan gilla, sun harbe shi, kuma sun yi bidiyo su nuna wa duniya cewa sun kashe babban Brigadier General na Najeriya. A wannan rahoto na ga yadda al'amarin ya kasance, sun faɗi yadda aka rika magana da shi a WhatsApp da yadda hukumomin Najeriya ya rika gaya musu halin da yake ciki, musamman lokacin da aka tarwatsa bataliyarsa a wannan daji. Kuma komanda ne da ke kula da yankin Dambuwa, kusan gaba ɗaya shi yake sa ido a kanta. Yan uwa, abin da ya kamata mu sani shine sha'anin lalacewar tsaron Najeriya ya kai a kashe Brigadier General na soja, a ce shi ma ya kai matsayin da za a kashe shi a irin wannan Najeriya da muke ciki. Abin tausayi ya sanar da hedikwata irin halin da yake ciki da kuma irin tsarin yanayin da yake ciki, har ma ke cewa a wani guri idan ya ga jirgi na soja ya taho, to zai daga hularsa ta yadda za a gane inda yake, ya laba a wani guri don za a gane inda yake, don a san a wani bangare yake. Kuma wayarsa na aiki, yan uwa, ya kamata mu san da wannan. Wayarsa na aiki, ko da bai kai ga nuna inda hularsa take ko wani abu ba, da wayarsa za a iya dictating. Har ma yake cewa yanzu haka batir ɗinsa yana 31%, ma'ana 31 cikin 100, abinda yake nuna za a iya zuwa har inda ake a same shi a biyo location ta WhatsApp ɗinsa, ko shi ya tura live WhatsApp live location a zo inda yake, har inda yake za a zo. Amma dai ba a samu an zo ba, har sai da wayannan mutane yan ta'addan ISWAP suka riske shi kuma suka kashe shi a wannan gurin. Al'amarin Najeriya, yan uwa, muna ta faɗa, kuna ganin abin kamar da wasa, to magana ce muhimmiya. Idan har ya kasance Brigadier General na soja, yan uwa, wallahi tallahi, ko a ƙasar mahaukata idan aka ce Brigadier General soja ya fara mutuwa, to wannan al'amari ne da kowa ya kamata ya riyo kayan ya fita a guje. Idan har Brigadier General, wanda a yanayin tsarin aiki na Najeriya, Brigadier General ɗin nan zai iya jagorantar rundunonin tsaron Najeriya gaba ɗayanta, amma ya kai muddar da za a ce Brigadier General, yan uwa, ya mutu, an shiga wani rintsi da ana lalubarsa a ina yake ma, an shiga wani rintsi da an kasa kama ɗauki, kafin a kama ya ɗauki har ya kai muddar da cewa wato wannan mutum ya koma ga Allah ta hanyar kashewa a hannun 'yan ta'adda. Kuma sun yi bidiyo sun watsa wa duniya, sun kuma nuna wa duniya raunin da ƙasar take ciki. Idan ana ganin sojoji za su yi kaza, to ga manyan sojojin halin da suka samu kansu a ciki. Ina ganin dai in ka ce babban soja, me ake nufi da soja? Ko wane ne, kuma ko duk rashin hankalin, kuma duk rashin ganewarka, idan ka ce maka Brigadier General, ka san an kai ƙurewa a matsayi a soja. To ga halin da ya samu kansa a ciki, shi kuma talaka ina ya kama? Talaka ina ya kama? In har wannan zai iya samun kansa irin wannan halin, talaka ina ya kama? Wato kowane lokaci irin waɗannan al'amuran suna faruwa, muna faɗa cewa waɗannan 'yan siyasa su ne suka siyar da ƙasar. Waɗannan 'yan siyasa su ne suka miƙa wa Isra'ila, suka miƙa wa Ingila, suka miƙa wa Amerika wannan ƙasar.
da yaransu ake komai a cikin Najeriya. So kuna ganin abin kamar da wasa. Wasu na ganin ba 'yan Najeriya suna ɗauka harin da Amurka za ta kawo sun ɗauki shi komedi ba?